kogi mun yaba gwamna ya hayya dan larabi ya maimaita. Kai me karatu karanka idan ka so ka zo da mutuncinka. Ala ya barawo ne. Mutane ni da amshi in ce idan agwagwa ya san doka. Ala ya barawo ne. Jami'ar APC sassa adin Buhari a layinka. Raba ni da dan baya. Kogi ba mu da haufi sai dan Bello wanda ya gyara ta. Ala ya barawo ne. Raba mu da dan kwaya.